KB zamani, kai gaskiya na kama da samfari da nan. Bara in sai kati in kira ABJ ko zai bani shawara game da sanya da ni shago bani kati sai Allah zan kira ni. Hello G wonderful wai shin kana iya ne? Wallahi bi zamani yanzu dai ina gida ne. To gani nan zuwa wata shawara zaka bani dan yanzu wallahi ina cikin damuwa ne. Gani nan fitowa yanzu ka dan jira ni, ka je studio Oga SD ka dan jira ni. Gani na shigo to kora min dan bayani. Akwai wata kyakkyawar yarinya a area na, daga ganin ta naji ta sace zuciya na, da kyar na samu numban ta a gurin buroda na, sannan na sa kati na kira da gulo dina, ta sani arewa sai ta ce mun pass space, da na ce na barta sai ta ce mun babu case, amma zuwa dare sai na ka kira waya na, sai na daga sai ta ce mun ni ce na Farida, ina so da safe ka zo mi face to face. Safiya ta na jani da ita muka jami, ta ci soyayya da ni ta yarjewa, mun fara soyayya da ita babu mijin kanmu, kullum in ban ganta ba a zuci sai na damu, ka fuska na ta damu kamar kunun akamu, sai dai gashi yanzu matsala ta fara bullowa. Kamar ya kace matsala ta fara bullowa. Washi yayanta ne dan umma yake sarrafawa. Yanke bi zamani gaskiya kana fada sanya, ka san rayuwar nan sai ana yin ta da ƙarya, iyayen yanzu dole sai kana musu ƙarya. Ina da namban shi bara in dora shi a layi. Assalam. Amma alaikum salam, da wa nake magana? Ce wonderful ne, ashe yanke bi zamani saurayin kanka ce. Kwangilan miliyan 100 nake so gunsa ne, zai bani in dai har akan kanwanka ce. Oke babu damuwa, yanzu nan zan kira shi. Gangaci nake kanwata ce zan hana shi. Baya na bukati amma yanzu burin ci bashi. Hello yanke bi zamani. Amsa na babban yaya. Kana ina ne? Wallahi ina gidan su Sheikh. Jiya Farida kwantar ta yi kwana tunaninka, ta ki cin abinci wai dole sai ta ganka. Ka zo gida yanzu Farida na son ganinka. Gane nan zuwa babu komai babban yaya. Kaga yanzu gayan nan mun dora shi a layi, kaga yanzu mun nuna mai mun fi shi ƙara'i. Babu komai jiwon dafil gaskiya na gode, in ban da kai da ban san inda zan sa kaina ba, domin na kamu da sam Farida. Wai tsaya yanzu idan yanzu ya tambaye ka, ya ce miliyan 100 nan washin na baka, to kana ganin yanzu menene zaka ce mai? Ba zan bari mu haɗu ba bare ma ya ganni, ko ya kira ni a waya ai ba zan daga ba, sai wata rana dan ni yanzu zan bar garin nema. Yon KB zamani, SBK, Style Killer, from TS Town Zaria. Yon KB zamani, Wonderful on the beat. Ji dan umma wanda mi.